barkamu da wannan lokaci. A yau zan nuna yadda ba za a iya tracking ɗin wayarka ba. Amma kafin mu je a cikin shirin, ina roƙon da idan yau ne zuwanka na farko a wannan channel da ka danna mana subscribe da like da share, domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yanzu akwai wasu matsaloli da muke fuskanta. Za ka ga irin misali mutum ya sai kasuwa ya sayawa, za ka ga wasu irin 'yan damfara sun zo suna yin tracking ɗinka, sai su ce ai wannan wayan su ce ko me wannan kuma duk damfara ce, za su zo su damfare ka. To yanzu waya misali za ka iya yi, akwai yadda za ka je ka kare kanka daga wannan. Ba za a iya yin tracking ɗin wayarka ba, kowaye ba zai iya ba. Za ka iya je ka kashe location naka, ba za a iya yin tracking ɗinka ba. Da farko mutum zai je cikin setting nashi, kowa ya san setting. Yanzu gashi zan je cikin setting nawa, misali gashi yawwa ga setting anan, kowa na gani gashi. Kana zuwa wurin setting sai ka shiga, kana shiga za ta baka wannan fuska. Tana baka wannan fuska sai ka jawo a ƙasa gashi, za ka ga inda aka rubuta security and location. Gashi nan za ka shiga, kana shiga za ta buɗe. Tana buɗewa za ta kawo ka wannan fuskar. Tana kawo ka wannan fuskar za ka jawo a ƙasa gashi nan inda aka sa location. Gashi nan kowa na gani location. Kana zuwa wurin location sai ka shiga. Kana shiga za ta kawo ka a wannan fuskar. Gashi nan za ka gani ta kawo ka zaɓi, ga su nan zaɓi ka guda 4 ga su nan. Gashi nan emergency location service, Google location accuracy, Google location history, Google location sharing. Ga su dai nan duka. To yanzu idan ta kawo ka wannan fuskar, za ka zo ka ɗauki na biyu gashi nan na biyu, kawai sai ka danna shi. Kana danna shi gashi nan ga rubutu nan, gashi nan in kun kula ga rubutu nan, gashi nan Google location service improve location accuracy by using Wi-Fi, mobile network and sensor to estimate your location. Gashi dai nan Google my color location data periodically used, gashi nan bala. To yanzu idan gashi nan, yanzu duk waya tana da wannan location ɗin. Gashi nan za ku gan shi a on. Gashi idan yana haka, gashi nan ma'ana yana on, a kunne a haka. To idan yana haka, duk inda kake za a iya yin tracking ɗinka, a gano a inda kake, wayanka kuma za ta nuna location da kuma inda kake. Amma idan ka yi haka ba za a iya yin tracking ɗin wayanka ba, ka riga ka kashe location ɗinka, ba a san a ina kake ba. Yanzu misali gashi sai in taɓa, to yanzu gashi nan kawai sai ka dawo da shi a haka. To da zaran kan mai da shi a haka, ka riga ka kashe location. Ka riga ka kashe location naka, ba za a iya gani ba. Yanzu gashi nan za ka zo, ka riga ka kashe location naka. Kuma idan kun kula gashi anan wannan location on yake. To shi wannan na Google, gashi nan Google location accuracy shine yake tabbatar da duk inda kake. Amma idan ka kashe shi, to ba za a iya yin tracking ɗinka ba. Ta wani abu duk yadda ake tracking ba za a iya yin tracking ba. Lahiya lau ba za a iya tracking ɗinka ba. Za ka zo ka abun nan ne. Ƙarshen bidiyon mu na yau kenan. Ku kasance da mu a bidiyo na gaba. Zan nuna maka yadda mutum zai iya zo ya sa number ɗan uwan shi, ko da wayan shi ya ɓata za a iya kiran ɗan uwan shi a ba da wayan shi. Mun gode, sai anjima.